idan na ce ummata Fatima sai ku ce ku kuma umman Saida. Ummata Fatima umman mu Saida. Ya mama, ya Allah ubangijin bayan ƙasa da sama, mai da ni jagora a hidimar su Fatima, kamar yarda ni tsayayye a gidan su Fatima, ne ta gaya wa duniya babu kamar su Saida. Ya kanta yaushe ya saka ni zan yabo, sanadin yabon Allah sa ta babbar rabo, ta cika ni ta da baiwar ta na daina yin dabo, na gagari hijabar jali gabayi na zama gada. Salli ala ubar jalai da ya haifu Fatima, salli ala sirrin malakai da ya mulki can sama, salli ala mai cikar isar da nubuwa shi ya katama, karshen girma cikar mukami farin su Saida. Ahalin annaba har da sahabbai ya sa da su, sai malamai iyaye na da su ne nan su. Yana Tijjani Jilani mu kara gai da su, da Barhama ya ce a gidan nan babu kasada. Duk mai bara da roƙo aka san shi tuntuni, a gidan nan ya zama dole na roƙi lamuni. To assalamu alaikum umma ban idan gani, na dinga gane komai a gidan ku Saida. Ai shiru ta ratsa kuma bana hankali, zan faɗi ya macen da ta burjale hankali, daga sahun mukamin da ka zo ka ba a hankali, in baka zo cikin 'ya'yanta ba baka da matsayin faɗa. Umace uwar muminai karkawa da bangare, sabon shehun ne gausai kudu bai ka tattare, sai da suka girmama ta swadi da biyayya a tattare, sannan rabu ya cika makaman sitin ada. Ita ce sarauniya a halarar Muhammadi, adadin yawan kujerun takwa babu adadi, tana mulkin kasaita a ciki da rabba madadi, kowa in ya zo ta karɓe shi ta bayyan kwada. A halarar Muhammadi yayi take ba da lamuni, ka zo da firgicin yi jab ta ɗauke ta maka izini, tunda na san akwai ta wallahi na daina razani, na san za na mallaki abin da na so na nan nada. Kowa zuciyar annabi ta ce sarauniya, batun matsayin tagunsa san bata da kishiya, wanda ya bar kinana shi ne ayyai da kwansiya, dan ya bar muradin annabu na har abada. Rayuwar halitta da su ne ta rataya, bayyana ta abban suna na ta ba mu shirya, kan bayyanarsa duka halitta mun sha wuya, tunda ya zo da shi da kausar suka yi manna shimfiɗa. Ya kasaitar mu da fadin mu dinga rangwada, don mai uwa kamar nana ya zarce tankada, a kiyama muna da nana mun zarce bankada, Allah baya kunyatar da masoyan nana Saida. Nana
wanda ya ce da mu ba ku ce masa mu ne a kai, dan daga abun dogaransa da umman mu ya kai. Duniya da lahira abu uku aka so mu zo a kai, san annaba ahalinsa ƙur'ani su ne huda. Umma tana da martabar wuce sani na malamai, yar gatan Allah da annabi uwa ga musulmai. Can sufa hali ta yi kama da uba na karimai, yanda bai faduwa haka na tazarta a fada. Ita ce rabu ya yi wa zaɓin uba yaya da miji, ita ta kau da gorin aftar da ake wa alhaji. Ina ɗaina kalkausar fasara ayar ma'anar gaji, inda shani aka huwal abu taro ayar tare fada. Ga sayyida Khadija gata ga annabi, sallama da girmamawa uwar gida ga annabi. Ita ta haifu daukacin ɗaya na annabi, umman Fadimatu ga gaisuwa na jaddada. Iyaye na shugaba kakanni na Fadima, to assalamu alaikum ku amsa mun sallama. Kun haifi shugaba an gama ku zana girmama, duk yaban da zana yi shi sai na sa ku na fada. Masu tausayi da jin kai ne suna na Fadima, duk abin da zan dan Allah ku bana azama. Ni ne mai yaban kuna na kuddade ni hikima, mini miyagun fadar ku bana yin rada. Fadima diyar annabi muka kira Karima, Allahn da kai kake bayarwa ka bani dama, zan gaida Fatima wacce muke kira Karima. Ya gurin ma'aikin Allahn da ke da damar cire wata galitar Allah ciwo da fama. Allah ka yi salati a garin abban Karima, mai martaba da kimar yayin rabon salama. Sanya Ali sahabbai yayi na rike su suma, har malamai yayi su suka sani nema. Asa da shayana Tijjani dan azima, sannan da shayana Tilan jikan Karima. Asa da shayana Barhama da ke da azamar, akan yabo da kaunar annabi ya dinga fama. Ina kara gaisuwa ta sallama nake yi a gurin abaga Fatima mai martaba kauyi. Annabi ka dinga amsa mun sallamar da nayi, dan na samu duka albarka da duka girma. Ya ta annabi waiwa ta kai ki girma, dukan mukamuna ga gidan kwake alfarma. Dan Allah ki tallafa mun sannan ki bani himmar nema da yin yaban ku ba da mun alfarma. Aya wace rabu yaiwa matsayi irin na kallo, aya wace a gidan ku daga sirrika ya bullo. Aya wace ko gabas ma ta gidan ku ne ta bullo, da ne daga salamar da za na kara girma. Sannan mun shirafa madaukakan halitta, masu jini na annaba a jikinsu sun fi gata. Duk matsayai mukamai su suka ba su rata, ni dai na ta roga in ci alfarmar ku ma. Allah amin. ‘Ya'yanki na da damar kyautar aljanna ma, wataran da suka bayar ga wanda suka ba su kima. Annabi ya ce ta bayu sai suka ƙara azama, dama gonar kakan ku ce ku bani nima. Ku ne muradi sannan ainin abun bukata, ni tun kuruciyata da ku ne yana wadata. Wallahi ban da ku babu abin da na fahimta, dan Allah ku yi mun da komai ku cire larurar fama.
Allah ta annabi yake sannan ta su yake yi, sannan annabi ke nunin kullum da su mi koyi. Duk wanda ya kyale su kuce shi zai bulayi, kuma babu shi a layin dina shan wuya da fama. Wace kaddara za ta kai ni na bari yaban su, bayan sarkin da ya yi ni na ji yana yaban su. In harkace na bar su me za ka ban kamar su, wallahi dukka kimama da su take ta girma. Mai cikakkiyar sarauta inda Allah ya azima, ita muke girmamawa kuma muka kira karima. Daga mai hikima ina za ya kai hakima, diya ta annabi kuce musu ta gama girma. Kowa ran kiyama ita ce za ta yi sarauta, cikakkiyar mai mulki ku faɗa tana da gata. Kowa ran kiyama za ta yi rabo na gata, ba iya ga mata ba har rijali su goma. Ta riga ya ta girma ta wuce wa girma, mai kyan sufa ɗabi'a ku ce mata ma'asuma. Ba ta sabo balle a ce za ta kasa girma, ita da duka yayanta suke rabon salama. Mai matsayin da annabi ya kira umma abiha, ga duka matsayi da makami ta ce fatiha. Duk matsayin sharifai ku ce minki ilaiha, kai sallama wa ake a matsayin karima. Sai da Amina jikarki na yi wa, sai ni Abdallah diyar ɗanka yau na kewa. Ku karɓa ku girma mata ku ƙara ɗaukakawa, Amina Ahmad Emiya ne ku nake ta nema. Ku nake ta nema. Faɗima diyar annabi muka kira karima. IBM on the mix.